Kamar sauran ƙabilun Najeriya, tarihin al'ummar Iba Shima, yana tattare da bayanai da zato da fahimta da ra'ayoyi iri daban-daban har ma da jayayya a tsakanin masana tarihi musamman ma game da batun asalin inda al'ummar ta iba ta samo tushenta. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda kuka sani wannan gidan TV na NTG 1 TV TV sabon gidan ne, don haka muna roƙon ku ku danna danna mana da Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora mun gonga Kamar sauran ƙabilun Najeriya, tarihin al’ummar Iba Shima, yana tattare da bayanai da zato da fahimta da ra’ayoyi iri daban-daban har ma da jayayya a tsakanin masana tarihi musamman ma game da batun asalin inda al’ummar ta Iba ta samo tushenta. Inda masana tarihi da dama suke cewa ta ne daga Isra'ila. Don haka sukan kafa hujja da cewa tana da dangantaka da Yahudawa, kuma daga can ne Iban suka fito, har suka iso wajen da suka samu mazauni na dindindin a yankin kudu maso gabashin Najeriya, Sai dai kuma fahimta da amannar farfesa iya ciku madubike wani malamin jami’a tsohon ministan ilimi a Najeriya, wanda kuma yanzu haka shine shugaban cibiyar da harshen da al'adunsa. ta jami’ar gregory da ke garin uturu na jihar abia sun sha bambam bayani mafi makama wanda na fi amanna da shi mu mazauna ne na asali na musamman wani waje da ake kira Gwele kusa da garuruwan uturu da okigwe Ba wai daga wani wuri na daban muka yi ƙaura muka zo yankin kudu maso gabashin Najeriya ba all the other postulations and theories that uh, some Igbos or Ibus come from Israel and uh, let's just like that remain theories. sa hasashe hasashe da sauran ruwayoyi da ake ruko da su a tarihanci cewa ‘yan kabila Ibo ko kuma wasu daga cikin ‘yan kabilar Ibo sun fito daga Isra’ila da sauran wurare makamantan haka har yanzu zato ne kawai ake bayyanawa. Tartibin bayani mafi makama dai Shi ne al’ummar Ibo fito daga ko’ina ba. Ita ma al’ummar Ibo tana da nata al’adu da kuma addinin da take bi tun kafin zuwan tura mulkin mallaka a cewar farfesa ihe ciku madudi ke. Al’adar al’umma ita ce ilahirin al’amuransu uh, wadda ta kunshi abubuwan da suke yi yau da kullum yadda Yadda suke noma, yadda suke raye-rayen su, yadda suke magana, yadda suke kallon duniya da dai sauransu. The traditional religion of the Igbo man is actually worshiping one god, whom we call Chukwu. Chukwu means the great god, which means also that. Addinin gargajiya na ɗan kabilar Igbo shi ne bautawa Ubangiji guda ɗaya, wanda muke kira Cukku, wanda ke nufin Ubangiji mai girma. Abin da ke nuna cewa akwai wasu ƙananan ababen bauta na gargajiya. Waɗanda akan bi ta wajensu a kai ga cuku ko ci wanda shi ne dukkan halittu, sai daga baya tura mulkin mallaka suka shigo mana da addinin Kirista. Al’umar Ibadai sun yi fice a sana’o’i da harkokin kasuwanci abinda farfesa ihe ciku mafi bike ya ce a jininsu yake, “The Igbo”s are very, very, Can make something out of nothing. Iba mutane so ne masu matakar saukin cuɗanya da sauran al’ummomi masu aiki tuƙuru ne, kafin zuwan turawa babbar sana’ar Ibo ita ce noma. Ibo yana da ƙoƙarin samun wani abu daga inda ake ganin kamar babu komai. Wannan yasa za ka ga akwai ‘yan ƙabilar ibo a cikin harkokin kasuwanci da masana’antu da dai sauransu, kuma suna samun ci gaba. Yawan al’ummar ibo wani abu ne da masanin tarihin ya Ya zuwa yanzu babu tartibiyar kididdiga game da shi sai dai a yi kiyasi kawai. The Igbo's worldwide are over 50 million, they Igbo's almost in every state in the southern part of this country. They Igbo's in akwai Ibom. Yawan al'ummar Igbo ya zarta miliyan 50 a duniya baki daya. ma harshen Igbo yana fuskantar ɗimbin ƙalubale a cewar farfesa ihe ci kuma da a real stumbling block. but the problem we we also have have is that we don't have many teachers. Irin yadda jama’ar ibo suke yawan amfani da harshen turanci, hakika wani babban cikas ne. Wata matsalar kuma da muke fama da ita, ita ce babu malamai da yawa da ke koyar da wannan harshe a makarantu, a halin yanzu kuma wasu harsuna suna ƙoƙarin mamaye harshen ibo amma dai muna ƙoƙarin bin hanyoyi da suka kamata don shawo kan wannan matsala. Duk da ta yadda aka kalli tarihin al'ummar Ibo, ja'in ja da ake kansa abu ne da ke ci gaba da gudana tsakanin masana tarihi, kamar yadda abin yake game da tarihin sauran kabilun Najeriya da dama. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ku yi mana like sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya mun gode.